masu kallon mu da masu sauraron mu, ni dai da farko suna na Sadiq Yawo Ali wanda aka fi sani da Sadiq Wani. Kallon mu da yau ga mu a cikin wannan YouTube channel din namu mai suna Haƙƙina TV. Haƙƙina TV ko haka yake jama'a? Haka yake Haƙƙina TV. Mun sa mana ido mun ta wata ne to ban wata ce. Ita da safe aka haife ta ni da daddare kuma yan barka ne suka daddakuna ni shi yasa kuka ganna haka. Na rantse da Allah to wallahi ka ja mutuncinka in dai baka ja mutuncinka ba ni ma zan yaga ka ni ba mutunci ne da ni ba cikin fim din Haƙƙina ne na fito a sunana ne na fito a Sadiq me ka fi so kai na ji ana ce masa Sadiq da rawa wannan da rawa wani suna ne da na same shi a wani fim da suna Haƙƙina ba nan na fito ya rawa to ka iya rawan ne kai dan gala ne ba abin da ya dari to abin din ma din da ake magana su kai har da zuba kuma magana ba to kai dan rawan banjo ne ka ce dan gala na ce ma kuma ka ce dan banjo to ai yan banjo sun fi yan gala iya rawa to ai ba wacce nake to a fim din ne ka fito a haka kuma a fim din ma tun da a magana ne tun da aka yi so daya ba kuma magana ba to laifin waye wani tun da sau daya aka yi magana a cikin fim din gashi an saki episode 5 wannan laifin marubucin fim din waye marubucin wani Shafi'u yake Shafi'u dan wani zai ga kowa shi ya rubuta to ko sako ya je kunnen sa ya dinga kula da continuity na magana in yayi wallahi yauwa saboda masu kallo suna kula da hakan sau daya haka kuma yanzu kai ka dora kanka Sadiku dan rawa ya dai dora mu ya dora mu kuma sau daya aka yi magana tun a episode 1 tun a episode 3 ne ma episode 3 ne ka fito a dan rawa kuma suna kuma kana da ya yake turawa al'umma to shi dai fim din Haƙƙina yana tura sako da dama musamman akan ma'aurata mazajen su da su ko mazajen masu lakanta mata akan haƙƙi dan akwai wani gida a cikin fim din su kullum ba a zaman lafiya kuma shi mijin shi yake biyayya amma matar ita ba ta kaunar zaman lafiya ko me zai mata ma ba ta ka ce dai an haɗa cakwakiya sosai shi kuma ɗaya gidan shi kuma mijin shi ne tsini in dai ya tashi azaba yake gana a wannan ku ayin yana kenta a nuna masa ishara shi marubucin ya nuna wa shi gidan da yake nuna matar tasa azaba shi ma ya ga ishara tun a duniya